To idan muka sake komawa Najeriya, kungiyar raya al'adu da kyautata walwalar Fulani ta Miyatta Allah Kautal Hore ta buƙaci mahukunta a ƙasar da su duba yiwuwar tsawaita wa'adin da babban bankin Najeriya ya bayar na maye gurbin wasu takardun naira da sababbi da aka sauya musu fasali. Kungiyar ta ce Fulani makiyaya suna fuskantar babban ƙalubale da ya shafi tsaro da kuma wayewa. A don haka akwai buƙatar a yi la'akari da yanayin da suka tsinci kansu a ciki. Daga Abuja ga rahoton Ibrahim Isa. Uwar kungiyar Miyatta Allah Kautal Hore ta Najeriya ta bayyana cewa tana goyon bayan yunkurin gwamnatin kasar na sauya fasalin wasu daga cikin takardun naira da kyakkyawar manufar da ke tattare da hakan, amma kuma ta ce akwai buƙatar a aiwatar da sauyin sannan a hankali. Alhaji Abdullahi Bello Bodejo shine shugaban kungiyar na ƙasa. Ba mu ce sauya kuɗin nan ba ma yin sa ba koko ba ma tare da shi ba. Kila sauya kuɗin shine samar da zaman lafiya kamar yadda ake cewa koko shine ci gaban ƙasar, amma mu dai lokacin yayi wa Fulani kaɗan mun yarda da cewa a canja kuɗi amma a ƙara lokaci. An ba da fiye da kwana 40. Ba kwa ganin ya wadatar tunda kusan kowane birni ko alƙariya za a ce akwai bankuna da Fulani za su iya zuwa su buɗe asusu. Ba wani ba Fulatani ina ruwan shi da banki. Duk wanda kace ka sayi dabbobinsa guda 30-50 in kace zaka tura masa kuɗi a banki, abinda zai ce maka yana son kuɗinsa ne ka kawo masa a leda, domin saboda shi ma zai biya wasu ne a nan cikin kasuwa don su koma rugagensu. Babu abin da ya dame su da al'amarin banki. Idan ka duba kuma ba Fulatani ne kai fa za ka bar gari ka taka kilomita 100 baka kai rigan da yake ba a cikin daji. To kaga ire-ire wannan mutanen za su daɗe ba su ma san da wannan abin da yake faruwa ba har watannin masu zo su kare karsanta abin ya zamanto musu asara. Idan kuka ce a ƙara lokaci kamar zuwa tsawon yaushe kenan? Ina laifi da a ce an bar shi shekara guda ko wata 6. Shugaban kungiyar Fulanin ya zayyana matsalar tsaro a matsayin wani babban kalubale da ka iya hana wa Fulani natsuwa har ma su rungumi shirin. Wato abun tausayi abin da yake faruwa a jihar Taraba ya kai wata 2 zuwa yanzu ya zamanto har kulli yomin sai an kashe Fulani. Bayan kisan da ake yi wa Fulani a wasu gurare. To amma wannan na jihar Taraba a kashe dottijo, a kashe mata mai ciki, a kashe abin nan kuma har kullum ba mu ga kuma an kama kowa ba, abin yana damun mu kwarai da gaske. Mun lura da cewa to gwanda in gwamnati bata sani ba ko kuma jami'an tsaro ba su san da wannan ba, gwanda mu sanar mata. Sai dai kungiyar Miyatta Allah Kautal Horen ta bayyana cewa za ta ci gaba da wayar da kan 'ya'yanta akan muhimmancin rungumar sauya kuɗin. Kuma wannan nema ya sa ta tattara shugabanninta da ke rasa da ke faɗin Najeriya don duba yadda za su tunkari lamarin. Wasu daga cikin 'ya'yan ƙungiyar sun tofa albarkacin bakinsu a kan maganar sauya fasalin kuɗin Najeriya. Mu muna goyon bayan idan dai wannan canjin kuɗin zai kawo mana alheri a tattalin arzikin Najeriya da haɓakan zaman lafiya a Najeriya a yi shi. To gaskiya ina cike da fargaba a gurin sauya kuɗi, dalili kuwa mu 'yan uwanmu Fulani mafi yawanci suna cikin daji. Akwai inda ma ba network wanda ma za a ce an kira su an sanar da su cewa ma za a canza kuɗi, kuma su kuɗin su a gida yake. Idan har an zo an canza kuɗi ba tare da sun sani ba ya zama musu asara. Kasan mutanen mu ba kowane ne yake kallon social media. Muna bukata mu wayar da mutane wanda suke kauyuka mu masu bayani mahimmancin canji kuɗi ko kuma rashin mahimmancin canji kuɗi. A makon jiya ne babban bankin Najeriya ya bayyana aniyarsa ta sauya fasalin wasu daga cikin takardun naira da suka hada da naira 200 da 500 da kuma naira 1000, waɗanda bankin zai ba da fiye da kwana 40 don masu garin kuɗi lakadan su samu damar canjawa a bankuna. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja,